Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Shamsuddin Ibrahim Kuru, wanda aka fi sani da Mr. Shams ko Shamsuddini. An haife ni ne a garin Lagos, da na fara tasowa muka je Maiduguri. A nan na gama secondary school ina, na zo na yi jami'a na karanci business administration. Abin da ya ji hankali na fara waka, long story ne amma dai bari dan takaita. Dan faɗa yadda dai za gane. Muna nan a unguwa a lokacin a Maiduguri around 2010 ne wannan time din. Muna zuwa party, muna rawa irin ana ce mana triple guys, mu uku ne ni da friends ina. In muka sa kaya akwai kwaya rawan da muke ma wasu su sata su zo su na yi. Abin sai ba mu haushi, sai ɗaya daga cikin mu yake cewa to why not mu fara waka. Sai muka fashe da dariya. Sai nake cewa ni ne nake cewa kai waka easy ne. Ai waka ai ba bane mai sauki. Kaza da kaza sai aka ce kowa in ya je gida to ya gwada rubutawa. Ni kuma da na je gida sai na rubuta waka. Ina yi kawai sai na gwada ma kanwata, sai ta ce ko daɗi bai yi ba. Na gwada ma sister ta, babban yayata kenan, sai ita ma ta ce bai yi daɗi ba. Na zo washe gari muka haɗu da abokan sai suka ce da na musu sai suka ce kai yayi daɗi. Ko ya ce bari ya rubuta nashi ba a san ma mene verse 1 ba verse 2 ba mu san kan ma waka gaba daya ba a wannan time din. Amma su ba su yi ba ma fa ni ɗaya ne a cikin su ma na rubuta. Sai suka taru akan nawa. Ni lokacin da na fara ma babana ya ce mun ko a saka a music school ne, nace masa kai irin nayi wani kaman kunya ne ya ne irin naga kaman bai yadda ba. Da shike babana police ne. Ina ga kaman irin yana so beating brain ina ne ya ne, sai na ce ni ba na so. Amma mama na takan irin wata rana ta ce mun in na fita na kan daɗe ko in na je studio ba na dawa gida sai da daddare sosai hakan nan, to abin yana ɗan batawa shi. Amma duk da dai bata taɓa hana ni ba dai, amma dai abin yana ɗan batawa shi. Wata rana sai ta ce wannan waƙan da baya kama ko sisi ya dai ko irin dai haka dai muke. Kai a waje ne kin san dai abubuwan mutane, wasu su ce yayi, wani su kuma su ce bai yi ba. Ni tun ma a gida aka fara sister na tace kai bai daɗi ba, babbar sister na ma tace bai daɗi ba. A haushi na ji ya zan ji daɗi, na ji haushi da aka ce wakan bai daɗi ba, haushi na ji. Na ce a'a, lokacin wakan kuma na rubuta na ce come on let's get in the club. Sai na ce wakan na ya daɗi, ta ce ko ya za ka yi ba za ka kai P-Square ba. Nasarorin da na samu suna da yawa, amma da shike wakan on and off nake yi. Zan kai shekara 2 ma ban damu da waka ba, da shike bana yin shi saboda wani abu ma a time din ban san ma waka ma zai zama business ba. Ban ɗauke shi business ba as of then, amma yanzu na zo da ƙarfi na with my full force ina son shige shi. Amma lokacin da muke yi na samu nasarori dai. Na akwai competition da na je a lokacin, waya na tsada, farkon fitan Android phone. Na zo na ci wani competition lokacin ma ina rap, na ci wayan da ya kai kimanin 120,000. Ina ga around 2013 kenan a wannan time. So kuma waka gaskiya kai ni wurare da yawa da ba na expecting zan shiga gaskiya, saboda na haɗu da wasu gwamna ne, wasu masu neman takarar shugabannin ƙasa, mutane da yawa haka ne, manya-manyan mutane. Kuma na samu kuɗi, ai dama kuɗi ne nasara kan a yanzu yadda muke ciki da sanin mutane, to na samu kuɗaɗe iya daidai gwargwaro gaskiya akan waka. Gaskiya ni one man standing ne, ban da management kwata-kwata, ban da shi wallahi. Akwai wata wakan da na yi, wakan around 2017 ne gaskiya an ji shi, don bana expecting ma wakan za a ji shi sosai. Kina da kyau ko ba kwalliya, in kin haɗa rai kaman dariya, ni zan zamo miki kariya, samin kina yau godiya. Kai wanda aure amma na kusa ina da budurwa, wata fara in kika ganta. Wata fara. Kai yan mata kuma ba magana yan mata yi, ina da budurwa dai fara ce. Abin da na fi so ina irin a shiga ɗaki sai a kashe wutan ɗaki,
sai a kunna hasken TV hakan nan. In aka kunna hasken TV ni kuma ko fanka ne ko AC ne duk wanda da ya samu dai shiga bargo. Kiɗa yana ɗan tashi a MP3 ni kuma yana cikin bargo yana ɗan chatting ina ɗan danna waya. To ba abin da ya kai mun wannan jin daɗi a rayuwa na. Abin da yake tunzura ni ba na son renin wayo musamman ma irin na mata ɗin nan. Ba na son dai renin wayo kawai dai ba na so dai mutum ya min gani irin wani irin gani ne ba na son shi. Na jin daɗi ko na rashin jin daɗi? Ya amma da yawa. Wallahi amma abubuwan rashin jin daɗi da yawa kawai. Fusata ni irin na yi faɗa ko me. Budurwata ina son ta tana yawan ɓata min rai so wata rana ta sa ni farin ciki wata rana ta kai in ta ɓata min rai wata rana har je na je ko lokacin da aka taɓa ce min za ka je wani taro sai aka bani miliyan 1 ban da 5 ban da sisi miliyan 1 ba aka bani za mu je wani taro ne ni ban san ma da shi ba aka kira ni hello kaza da kaza za ku je wani taro kaza da kaza amma fa ka san me ne an baka wani abu a ajiye ma nace nawa ne nace miliyan 1 nace kai dan Allah na ji daɗi kuma lokacin ban 5 wallahi tallahi. Shi upcoming artist abin da ya kamata a rayuwar shi shine ya sa naci abin da yake in ya san cewa fa yana yin abin nan saboda ya samu ya ciyar da kanshi ne ko danginsa ko wani abu da kawai yana son suna ya samu ya dage ya yi naci akan wannan abun kuma kar ya damu da maganar da ake faɗa a waje kuma yana samun wanda suka fi shi a wannan harkar yana neman shawara a wurinsu that's mentorship kenan yana zuwa yana samun wannan ya ɗan gyara amma in ka ce ka iya ka zauna akan ka iya baka neman wasu to wallahi kana ruwa. Shawaran da zan ba wa manyan artists wanda aka riga aka san su a arewa to kuna ganin 'yan kudu yadda suke taimakawa junansu yanzu a ce yanzu kana babban artist baka da yara wanda ko kai ma wata rana ba wai fata ake ma ba in ka faɗi ko da shike duniya mai yayi ne a ce in kai grooming wani nan gaba kai ma za a samu a ce wannan yaron gidanka ne ko wane ya tashi a karkashinsa ko ka bashi wani taimako amma yanzu ba a yi wallahi ba na gani ana yi a industry kuma in ana yi yayi kaɗan gaskiya. Akwai wani upcoming artist ne in zai featuring naka in ka san ya iya ka taimaka mashi ba sai ya baka ko sisi ba ko kai ta wasa da hankalinsa ko kai ta masa irin kada masa hankali ni kan ban taba zuwa wurin wani ba kuma bana fata ma in je wurin wani yadda Allah ya tasar da wani nima Allah ya bani dama nima in tashi kaina shine kawai. Sakon da zan ba mu masoyana shine ku so ni ku ƙara so na. Ina nan tafi ban zo ba yanzu na fara zuwa wallahi akwai abubuwa a nan masu kyau wanda zan zo sake muku suna nan tafi suna zuwa